ana samun again turaren moni, sai a samu tsinken tsire, sai a samu wato ainihin yadi, baƙin yadi kenan. In ka samu baƙin yadi sai ka je ka lulluɓe shuri da shi, sai ka samu tsinken tsiren guda 4 ka soka gefe da gefe, ka maƙale ainihin wato baƙin yadin da shi, sai ka ɗauki turaren moni ka yayyafa. Idan ka yayyafa sai ka samu jaka baƙa ka aje a wurin, ka sa farin goro da binta sudan, sai ka ɗiga turaren jinnin. Idan sai ka tsaya a wajen, sai ka karanta inna ma'amuru zara shan ya kula lahu kun fayakunu. To idan kai haka sai ka bar wajen, da daddare ake zuwa shurin, ko a gidanka yake zaka iya. To darajar Allah da annabinsa, safiya ta yi zaka zo ka ga jakan nan an cika ta da kuɗi da abin bukata kenan. In kai sa'a ma ka ga har da tagulla wadda take ta zinare. Wannan sirri la shakka fihi wa huwa kafiru. Duk wanda ya jaraba sai ya ga ijaba, albarka annabi da alqur'ani. Na bayar dan manzon Allah. Zan ƙara ba da sirri akan turaren jinni ne da kuma turaren moni, da kuma turaren wani daban. Dalili saboda ko da bayan ba mu din, Allah subhanahu wata'ala ya ba jama'a ikon gwadawa. Yan uwa, rayuwa ba ta da tabbas. Duk abin da kake da shi a duniya ka taimaki al'umma da shi, Allah zai ji kanka. Wannan sadaka za a yi sadaukarwa domin daraja ta Imamu Aliyu Amiral Mu'minin, da kuma Hassan wal Hussein, da Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Ga wani sirri, wato ana samun randa, in a samu randa ƙasa. Wannan sirrin hadimai ne na kawo abu. Duk wanda yake tantama ya gwada ko yau. In ka samu turaren moni, to sai ka haƙa rami a wani fili, ko gidanka ne. In ba ka da gida ka shiga daji, amma ka ɗibi ƙasar gidan da kake, sai ka samu wannan tukunya ka zuba turaren moni. Tukunyan ƙasa ake samu, ban san da wani yaran da ake kira ba. Sai ka sa kalan kuɗin da kake so, yawwa, sai ka yanki suma kanka ka zuba a ciki. Sai ka ɗibi ƙasa ta gidan da kake ka zuba, sai ka samu takarda, sai ka zauna ka rubuta ya jaljaba dishil jinni. Yawwa, idan ka rubuta ya jaljaba dishil jinni, sai ka naɗe laya, sai ka sata a cikin wannan tukunyar ƙasa. Yawwa, sai ka ainihin wato tafi daji. In kana da gida, ka fasa tsakiyar gidan, ka haƙa rami ka sa da daddare. In a dajin ne ma ka sa da daddare, ko wani ya ganka babu laifi. In dai bai san me kai ba, sai ka sumulce wajen. Yanda za ka yi, in kai haka, idan a gidanka ne, to shi kenan a yi ma siminti da safe. In a daji ne, ba sai an yi siminti ba. To idan kai haka ɗan uwa, idan a daji ne aka tafi da dadduma ka shimfiɗa a saman ramin, da ka haƙa ka sa nan abu karfe. Idan a gidanka ne, sai ka ainihin sa dadduma a saman ramin. Afuwa, idan ka sa sai ka zauna ana karanta suratul jinni kafa ɗaya duk aya, sai ka ce ya jaljaba dishil jinni. Idan ka kammala, shikenan a zance ya ƙare. Wannan sirri ba wahala bane da shi, ka kammala kenan. Kuɗi na lukudi wanda zaka ga ikon Allah. Billahi la ilaha illa huwa, rafane ne za su dinga kama kuɗi ta inda baka yi tunani ba. Ta inda baka yi tunani ba. Wannan shine tushen asalin rafana. Ko ka bar duniya, to za a dinga ganin kuɗi a cikin ɗakinka, abin da ya kai naira 100,000, 500,000, miliyan 1. Kuma wannan kuɗi la shakka fihi, ba satuwa suke ba. Kuɗi ne daga taska irin ta rafanai, domin sarakan aljanu ne. Wannan sirri ko kana tantama ka jaraba ɗan uwa, zaka bani labari. Kuma yan uwa da Allah, a kasance masu haƙuri. Mu kasance masu haƙuri. In duk abin da wani ya ma, mu kasance masu haƙuri. Allah Ubangiji zai taimake mu. Allah zai taimaki masu taimako, kuma zai taimaki masu haƙuri. Saboda haka kada ya zama ka zama malam mai gobe da nisa. A yi maka ka ce sai ka rama. Duk abin da a taɓa ka ce sai ka taɓa.
a dinga haƙuri, a dinga haƙuri. Saboda haka ta bakin Rigirgi yake cewa haƙuri shine ribar zaman duniya. Haƙuri ta nan ake gane musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Muna musulmi ana samun ganyen mangwaro guda 100 ba ɗaya, kowanne ɗaya a rubuta masa ya samadu, ya samadu, domin karya sihiri. In an rubuta ya samadu sai a shanya shi a inuwa, in ya bushe to sai a daka, a haɗa shi da tazargade, sai a dinga yin hayaƙi da shi. To alfarman zala sallallahu za a samu waraka insha Allah, kuma ana sha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.